Assalamu alaikum. Ga wasu hanyoyi guda uku da in ka yi su za su hanzarta Android ɗinka ba tare da ka sauke wani application a cikin Android ɗin naka ba. Ka kalli bidiyon nan har zuwa ƙarshe, sannan da Allah ka share wannan bidiyon kai like. Na ɗaya shine ka share duk wani unused app da kuma files da suke cikin wayarka, kamar su videos, hotuna da kuma su wasu application da duk wasu abubuwa da suka tarkace da baka amfani da su, lallai ka tabbatar da ka je ka yi deleting nasu, ka cire su a cikin wayarka domin suna hana wayarka sauri. Na biyu shine disable animation. Ka je ka shiga settings. Idan ka shiga settings ɗin wayarka na Android, sai ka yi searching na developer option, sai ka shiga sai ka je ka kashe animation domin rage slow ɗin wayarka. Na uku kuma shine na ƙarshe shine clear cache data. Shi ma ka shiga cikin settings ɗin. In ka shiga cikin settings sai ka yi searching na storage. Ka yi searching na storage. In ka shiga storage to anan za ka ga clear cache data, sai ka je ka clearing domin samun sarari da saurin aiki a wayarka. Ka je ka gwada wa'innan dabarun ka ga bambanci. Da Allah kada a manta a sharing wannan bidiyon, a liking, a following. Mu haɗu a bidiyo na gaba. Assalamu alaikum.